bari in kira dai budurwa ta ba mata bayani ka taya mu da fatan alkhairi Allah ya ba mu sa'a. Hello? Okay, kina gida? Ina kofar gidan. Ina kofar gidan. Yawa da Allah kike. Kawai ka. Mun fa yau ai sai mu ka. Amma da kan salam mai siti mai siti. To ya gida ya su baba. To mu lafiya kalau to ni fa ki taya ni da addu'a. Ba ki ga alama bane? Neman aiki zan tafi. To ai ni gaskiya mai siti auren ne na a gara a yi shi. Na gaji da zama mu ta soyayya haka ne shekarar uku muna soyayya ba wani wannan zan tafi neman aiki so nake in tara kuɗi zan yi gida a yi bikin nan a gama. Allah ya taimaka. To yanzu dai in na dawo zan biyo ta nan ko me ya faru zan miki bayani. To na tafi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah ku zauna ku. Oke to. Dr. Lahat mun zo neman aiki ne. Oke to ku dan jira da Allah ku dakata. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aboki na Allah lafiya. Na gajiya. Ko kuma wani neman aiki muka bari? A to alhamdulillah. Ana tare da ku. To wane ne na farko cikin ku? Bismillah. Kai, wannan takardu na gaba da in balki a sana. What? Ai, salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Takardun ka sun yi. Okay, Takardun ka sun yi. Za mu daukar ki aiki, za mu dauke ka aiki. Bayani. Saboda haka ga albashin kama na wannan watan zamu baka sai a je a fidda ku. To godiya nake. Yawa. Yau saura kai. Wow. Assalamu alaikum. Takardun ka sun yi, takardun ka sun yi. Za mu ɗauke ka aiki. Dole za mu rinka baka 25 yanzu ma ka zo alert. Saboda haka ma dai yanzu kuma bara an baka wannan aje a fidda kuɗin wannan watan. Assalamu alaikum. Ni ka daɗe ni ma ganawa. Allah ya tsike mu. 25. Allah ya tsike mu. Aboki na ka samu wuri ka zauna mun kai ma. To ani ban ga sanawa ba tunda. To haka ne. Subhanallah. Malam takardun nan naka in valid ne ba za ka samu wani aiki ne. An sa ta je ka. Hello. Bye sweet. To na dawo ina kofar gidan. Okay, ina jiran. Okay. Kai alhamdulillah. Wannan aiki haka? Amma sweet. To ni fa na dawo ki ta da mun. Dole ne in an dauke ni aiki. Duk wata za a rinka biya na albashi. Yanzu haka ki fara shirye-shirye. Na kuɗi zan kawo kawai ranar nan za a sa a wuce wurin nan yanzu abin da za a yi an fara biya na albashi na wannan watan yanzu abin da nake so da ke za ki zo mu tafi shop right nan na Almansur International zan siya miki abin da kike so don farin ciki a'a ni in zai kina so kina farin ciki na kawai ki zo mu tafi ni fa sai mun tafi Yanzu yadda za a yi kawai mu jira ma akwai mai namu da ya ƙara su da su. okay to ba matsala mu tafi Assalamu alaikum. Assalamu alaikum assalam.
Dala kana da mai aful? Akwai mai aful. Ok, to a ban guda ɗaya. Wani suna za a sa yanzu? Ok, ka sa Ahmed na Siyama za ka sa. Ok, to Ahmed na Siyama ko? Ok, to nawa ne kuɗin naka? Ok, 19,500 ne. Me ka ce? Naira 19,500. 19,500? Daidai kuwa. Ga mata ina nan zuwa zan zo gidan yanzu. Ba wahala. 19,500 dan wannan ma abun. Mai gida. Abun nan duk wala ce ba wani arkaya ne ga mun kuɗin abun nan da mun duk buge ce ga mun kuɗin gaskiya tsakani da Allah. Ai gaskiya kuɗin kenan naira 19,500. 19,500 malam. Ne kuɗin naira 19,500 daidai ko naira ɗaya ba za a cire ba, ka san baka da wadatar kuɗin ka zo. Gashi. Ok, malam ga canjin ka naira 500 ne. A rike kawai duka na haƙura na ban ma.